أبى القلب إلا أن يكون متيما عليم غرائب بالنبي مهيا أبيت بالليل ثم سهران مرشدا بذكر الذي قد خاب بدءا ومقتدى محمد رسول الله وساجل بين الورد ليلي وجيرتي يا من وجبني كالمزاني بمخرى ونازم على صدق بكر وصفي وعاشم الوصف بدري درم ونظر محمد مفتاح الفتوات سيدي وخاتم التذكر ثبت به نالا كل الأنبياء ونالوا به ذنة الهدرات واغفر وعزم رسول من الموتى وآدم لم يكن يا من رسولا دائما محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله حليل يهوجا بالمحساب والذل ولا تبغي قلبه متهوى وعكر به وهواه منزل وهاب عباد الله بالرد والغنى نبي أعلى الجنان محمد رسول الله نبي قديم القدر بالحق مرسل يعلم به مذكر دفنا وينهل رسول الله ولله منه وهو أعلى وأكبر محمد رسول الله أمين الأرشاد الأولاد موحد رسول الله حبيب بأسرار القلوب منبه محمد رسول الله أفاض المدى فيدا وأعمال صادقة أساسا لذاك الكريم وشدة فيا حبذا من ولمن شاء عمدة ومن مثل الله بدأ وأوداتا يختم ذكر الغريب ويبدأ أيوه ما الغير من له بعد كيف بعد ولينا Shadi
yadda suraka ya mai gaskiya kai ma waka kamar zubar ruwan sama shugaba sai da Aisha wani mai matsayi wani bilawo mai ya mai jirgin Aisha na ɗaukuta ke kirari kan gwamnati ke ce mai isa wani mai matsayi idan ya ganke sai ya turkusa kuma sai ce ba mai ke daga wato amina wani gaba Rasulallah kama so Wadayna Abu Bakar amininka wacce ka fi so Rogar Allah Ubangiji ya sanya mana su Amma san ka za ya sa mana mana wannan kama Umarin dukkanin wani jarumi ba ka karatu amma ka fi mai ilimi wani mai ilimi ta hanyar da ya zama malami wani malami da ya sanya da ilimin sama soka ba shakka ba shakka da bidanen lamarinka amina Rasulullahi mai jannati da annabi da Zubin amsa ba ranar farin ciki can mai hujjiri mai tafi biro ba laifu sai mai ban Allah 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 sai mai zan Allah ban ji ban amsa ba ban ga ban shafa ba salli ala Muhammadu maulana Muhammadu su tafa wa dada har manzan Allah
sai ki Fatima Zahra da kaina dan Allah yi mai tobi Fatima Zahra da ban bikin da nake rayuwa da jama'a su saurara da kewa da sharifai sanan babban ya gurin Muhammadu manzo Fatima yawa da sharifai Fatima Zahra sadauki ba mata da baya tamkarta mamai jini irin nata mamai mu baya tamkarta irin Muhammadu Rasulun farin duba cikin sahaba na duba ban gaya shi bakon haiba ban gaya shi a garbi ba da Muhammadu ya na sama ban gaya shi cikin makusanta ba Hamsa sannan gashi sahabinsa miji gaba daularsa wake da matsayi irin nasa wanda kamar sa duka sahabbai ba babu takensa Muhammadu mijin Hamsa ilimi duka ya zama gargansa shi ba Aliyu gobarsa wanda kamar Ali sam wanda kamar Ali ilimi ba Aliyu goba ce da ilimi sadauki ne shugaban waya ne kuma babban shafi sai ne ba za na bar yabo har abada ba za na bar yabo ga shafi kai ba ya halal bai a kafa shafi kai mai jinan Muhammadu kayan goma kun haiwa irin ganin ma'aiki makayan goma kun nasaba rabu da ɗemu ƙaunar sharifai irin ganin Rasulallah su ne adal baiti zinan kashe balgon mati wanda da ya yi muna dace da shi da rabu na izaki Muhammadin Rasulallah su ba mai jini irin nasu ba mai isa tamkar su wanda da kaji bai san su wanda ka ce da shi gaula jini na Fatima Zahra yara Muhammadin Nura shi da Khadija Kubra gaban gwani na zo na bara na dogon sa'adu farfabala kaunar sharifai da na rasu da na wasanni da ganku da wasanni da ganku da wasanni da ganku sani ayan fada sani ayan fada da gaisho na ban halitta amma an fi shauku ya karanta abin da malamai da mana cikin bayani ba na amfani da abin da na fahimta ana jin su suna cewa da nan wata aiki babu wasu malatoshe dan yana cikin bismillah ba zai kyau ba kuma mai dole zai wuya ta yaudan jihar na aisha da manzo mai girma sanin ruwan ya iba da lahi da farkon ce
bismillah ya ubangiji Allah mai girma ya ubangiji Allah mai girma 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 Allah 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 Allah mai girma ba amsa Allah mai girma Allah mai girma Allah mai girma Allah mai girma ba amsa Allah mai girma Allah mai girma ya sanya ruhiya cikin cikina ya sarkin sarakai ga garin koyo wanda shi ya mulkin sa ba shi fitar mafayo kuma ya kankara babu tuli da wayo Allah da ke mace da mai wayo ya ubangiji na ya cuɗanya cikin cikina zamo ya bansa shi da yanzu ubangiji na ya Allah ka taimake ni ya ubangiji na in yabo gurin Muhammad batilar idona saskan sadin ya cuɗanya cikin cikina zamo ya bansa shi ne jinin jikina amsan dukan du'a'i ubangiji na ya suke na zatin Allah buwayi annabi Muhammadu annabi Muhammadu ya suke na zatin Allah buwayi dan sheka mai garin magana mai gari ya wanda mai yabo na zai zama wani ɗaliban da komai wanto da ni kai farla mai ga san mutuna ya suke na zatin Allah buwayi annabi Muhammadu sayyidina Muhammadu a amsa domin Muhammadu sayyidina Muhammadu a amsa domin Muhammadu sayyidina Muhammadu
san Muhammad asalin haske Muhammad shi ne haske da Allah Muhammad shi ne haske daga Allah Muhammad a taka domin Muhammad amsa Allah gona mai Allah
Allah
mutaki jikan manzan Allah da ya bamu jikan annabi ya Allah ranar da bayanka wani mutu ba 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 saba Allah ya buwa da Allah masoyana ya buwa da Allah masoyana da hasada wanda mai gudunina wanda san da gano masoyina ba wanda jama'a ba su je sun fada mai ba sada suna bin sarrafa abubuwan jiyana har risala da gabata aka riko daure don kare suna da Allah ya kare a ciki na zama da bari da yi nisa ba wallahi sai da kuma da kasan da ruwa hasken jikin abdalla shi ne da gaugawa kuma da hadi da jirgin bai fi sati ba wallahi ai amina bai kai sa'a cikin mata ita kai ce ta kai makamu a cancanta a gaba ta cikin mustafa kwai jibar mata kamar tana da amina tauraruwar mata wanda mata da ta kai ta haske ya aure ta sun sauko ba ruwa da galilan da karkar su an miko ya tashi zauwa ka ba tsayayo sauko ki kare kowa su bayi ko ba da safe ba wallahi tare yayi na kai da keke ba wanda zai yaye ba za ta yi kamar ke ba ina kai da keke ba aliya na kai da keke ba to wata ta yare ba za ta yi kamar girma wallahi tare yayi na kai da girma to wata ta yare ba za ta yi kamar girma Allah maza da mata take da mai goma Madina amma ba don kowa ba dan saboda ma'aura ɗayan zana matin bane na lura daga fatar da darajojin amma zan balaga ne ga farukan yan mata wadatu yan mata na zamani yan mata na zamani yan gidan su ba
shi da mota daga duka cikin kaskaren ya fari da auren nemar sanji wanda ya gina gida ya sami gadi to shi kuwa ta ganshi ya sako wani yadi mara tsada shi ya sa ta bi shi da aure Gobe samari na bado yau kanku kuma gana ba sai da nai nazaranku na gane duniya ta rote ku kada kwaso wace da kuku yi aure samani da saurayi ya yi shiga ta mutunci da ta nisa ta gaban musulunci abin kanya kowance abin gaskanci samsam zubiyarsa mai bidar ya yi aure samani a tage a cije al'aure wani aiwa Allah wasa banki samani wasa banki a daina kwanan shago wasa banki a daina kwanan shago ai zuciya a daina kwanan zaune ai zuciya a daina kwanan zaune dattawa kina tsallaka ka zaune samani yanzu wannan daidai dattawa kina tsallaka ka zaune za a wuce kamar ka sai an tura za a wuce kamar ka sai an tura kamar ka ta ce ya yi tashi nan zai share ya yi tashi nan zai share ya yi tashi nan zai share ko kamar mata ya sauran zai share a dage a cikin alƙawari samari aiwa Allah alƙawari rasuwa suwa ta musana a cikin alƙawari samari aiwa Allah alƙawari a cikin wani rai na rafani wallahi ma bar zaba mai shawakin jani maulana ma'ana shi wuce kan ma'aikina abinci wanda duk ya zuwa nina Allah ka sa shi ya ƙara ƙauna da tijjani shi shehun mutum ne kyakkyawa amma kan so kansa ban iya wasantawa hausawa sun kace shan kowa kun wanda ya rasa shi ne shehu tijjani gaskiyar sanar da hannunta wanda ya yi shehu sai sa ta yin kuka harshen kansa sai ya kuma kwaka sai ma ta ce ba ɗan adam ne ba batun ilimi na kallon sani yawa a tama wa tijjani Allah
su mai shayar da su shehu tijjani kowa barhama kenan kai ne likita mai wankin idanu kai ne kake wa ruhi gyara himanu kai ne makaniki kai ne da sumanu da gyaran fitar zuciya da samun nisani
illallah Muhammad Rasulullah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Allah Muhammad Rasulullah La ilaha illallah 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 La ilaha illallah Muhammad Rasulullah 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 Muhammad Rasulullah Maulana Muhammad Rasulullah Maulana Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah Maulana Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah Maulana Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah Maulana La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Maulana La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Maulana Muhammad Rasulullah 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 Muhammad Rasulullah Maulana La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Maulana La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Maulana Muhammad Rasulullah Maulana Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah Maulana Muhammad Rasulullah Maulana Muhammad Rasulullah Maulana Muhammad Rasulullah Maulana Sayyidana Fatima matar Sayyidi Ali Nana Fatima ɗan Ali Muhammad Atampawa Nana Fatima Atampawa Afrika Nana Fatima sallama gare ki yar limamu mala'iku Nana Fatima Atampawa Afrika Al-Zaman sallama gare ki yar limamu mala'iku Fatima Bahagun Allahu bayanku Mamu gamawa da sai ya kama kafa da ku Duk wani mai isa dole ya zo ya gaida ku Duka ya ki faɗuwa ba zai zama wani ba Wani ba Matar Sayyidi Ali Mai isa yar mai isa kuma jika ga mai isa Babar masu isa kuma kakar masu isa Duwani mai isa dole ya zo ya durkusa Ike na wuri ba mai matsayin da ya isa Ya ce shi wane ne sai an ga bankewa Ga bankewa Kadar ya lura wakar ba wuta kama da muke ba sa mace ba tauhidi Ba mu san kayan tauhidi ba ba hausawa ba ba hausawa kuma ba mabuna shauki wani ba ba ta fara yanzu da na hausawa da ce ka fita kuma shi magana ta kawa da sa'in yawa ka da yau ba zai yanke ba
sabo ne yi ba salamu suna da mulaye ya babu daɗi ba ga ta ba sabo ce ba Assalamu alaikum, salama gare mu mutane ya sanya yotoji na doga ya yi zaune maganganin cikin babu cancama daga tauhidi ne salamun tauhidi shi baban yebe ta gudu wanda da bai taimaka ta ba zai gane ba masu bandiri na gida da mai gansa da zuwa kake so ka kai kwanan wajen rafsa wannan daga masu isa suke kasansansa har mustapha nurin za ta annabin Allah sallama da kimaman fatima da alkasu baba wurin sargai ya game da ibrahim daga mai cika asali na zazan wani hashim a garin kuneran bayan jarijiyar zanzan da duka mai ibrahim da ka hawa juna kai kadai kasan Allah shugaban kuma gudu kuma shi kadai ne ya saka abu da abu shugaba matakar bayan ubangidan kai ne gurin kusurwa ne shi batu na tauhidu kusa da tauhidu don ka sun kasan Allah